He saw no reason to apprise the committee of what had happened. Bai ga dalilin da zai sa a sanar da ƙungiya abin da ya faru ba. Lam yara dalilan ala ilamin lajnati bima hadasa. English idan aka ce to apprise someone shi ka sanar da shi, that means to inform, ka sanar da shi a wani abu da ya faru, ko to notify, duk ana amfani da shi shine to apprise. Maybe what zai zama is very strange to other. Then the second shine na larabci da aka ce dalilan. So what dalilin yana nufin, that means the reason, kuma yana zuwa da ma'anan hujja, that is evidence. So lam yara dalilan ala ilamin lajna. Al-lajnatu shine committee. So da Hausa shine kama a ce kungiya wanda ta haɗa kai domin cimma wani manufa, ko kuma wani kungiya da aka haɗa su domin kula da wani abu haka. So ana kiran su al-lajna. Bima hadasa, that is the event, abin da ya riga ya faru kenan. Of what had happened, bima hadasa,